Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Easternash Voice Coach, wato tasha da take kawo mana dabaru ko hanyoyi da muke bi wajen rera waka. A wancan karan idan ba ku manta ba, mun yi magana ne akan yadda zaka sarrafa iskar da za ta fito tun daga cikin huhunka, ka sarrafa ta zuwa kirjinka, sannan ka sarrafa ta zuwa makogwaronka zuwa bakinka har ka furta waka. So a yau za mu kawo muku hanyoyin da za mu bi ko kuma dabarun da za mu wajen fara rera waka. Za mu fara da wasula. A cikin harshenmu na Hausa muna da wasula guda 5, wato muna da a, muna da e, muna da o, muna da u, sannan muna da i. Hanyar da za mu wajen furta waɗannan kalmomi ko kuma waɗannan wasula ba tare da maƙogwaronmu ya samu sartse ko kuma sarƙaƙiya ba shine, dabara ta farko shine yadda za ka yi da harshenka ko kuma yadda za ka tsaye da maƙogwaronka shine ka kwatanta yin haka da harshenka. In ka fito da shi sai ka ƙoƙarin kamar za ka haɗiye harshen naka, shine kamar haka. Hakan da kai za ka ga nan maƙogwaronka ya tsaya cak, nan ɗinka ya ɗan kwanto haka. An gani? Idan ka taɓa za ka ji maƙogwaron naka ya tsaya cak. So shine idan ka yaka sai ka ƙoƙarin furta kalmar a. Misali sai ka ce a, e, i, o, u. An gani? Kakka ƙoƙari kakka bari hanci ya shiga maka, saboda su waɗannan kalmomi ko kuma waɗannan wasula ba 'yan hanci ba ne, ma'ana yayin furta su iska kwata-kwata ba ta fitowa daga hanci. Don haka karka ce wai za ka saka hanci a cikin wajen rera waƙarka domin kana son muryarka ta yi zaƙi ko kuma muryarka ta fito siririya. Wannan ba za ka gane ainihin murya wacce Allah ya baka ba. Amma za ka yi amfani da iya maƙogwaronka, karka bari hanci ya fito, shine za ka tantance irin ainihin murya ko kuma sautin muryarka da Allah ya baka. Misali mu ce a, e, i, o, u. An gani? Gaba ɗaya kamar bara in toshe hanci na, mu ce a, e, i, o, u. Gabaki ɗaya babu iska da ta fito daga hanci na da iya maƙogwaro na ne amfani. Wannan shine irin murya wacce Allah ne ya bani, tawa kenan. Kai ma idan za ka yi amfani da iya muryarka ko kuma muryarki tana da daɗi, za ta fitawa daɗi, maybe za ta fitawa zaƙi ko kuma fitar da sauti mai daɗi. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi kaɗan ko kuma dabara da za ka iya furta muryarka ko kuma furta waƙa muryarka ta fito irin wacce Allah ya baka. A, e, i, o, u. An gani? To a ci gaba da kwatantawa, ana kuma furtawa, sannan ana ƙoƙartawa. Idan ana yin wannan ana practice, insha Allahu za a ƙware kuma sannan za a gane ainihin murya wacce Allah ya baka. Kada ku manta ka danna subscribing ta wannan tashar domin samun sababbin dabaru ko kuma hanyoyi da za a bi wajen furta waka. Sunana Isaac Tasiu Nasidi, Easternash Voice Coach.